maganar ciki za ta fito fili. Wa alaikum salamu. Mala kasuwa. Alhamdulillah. Aiki. Nawa ne rake? Wannan 50, wannan naira 20, wannan naira 10 ne wannan. Gudan Allah na 20 din nan ka sayar min 10 mana. Ka sayar min 10 wannan na 20 din. To tunda taimako ka nema ba komai. Yawwa nan da ka dauka. Nagode. Yawwa. Nagode. Kai ruko da gaske da tsantsene. Malam gaskiya da gake ba baki. To kawo shi da canja wani. Yawwa. Da Nagode. gake ba za un kula. Ayyo. Ya mala wannan kai ne. Shi ma Wallahi kai ne ba zaki ko zakin sisi bai da shi. kace Wallahi ba zaki. to ba komai canja wani. To nagode. Yawwa Nagode. Nagode. fatan mu kenan ai. Kai, malam, wallahi wannan ma ba ta da zaki. Wallahi ba ta da Allah zaki. raken nan fa Ya Allah ka taimaka, wallahi ba ta da zaki. to ba komai. In tana da zaki, ai zan ce ma tana da zaki. Canja wani ba komai. Nagode. Nagode. Inda ana samun irin ku ai da tunin ne an ji daɗi. Yawwa. Malam ko an wata ɗauke da kan nan ne. Wallahi wannan ma ba ta da zaki. To kaga Wallahi ba ba zuwa ba.